yanzu ne. Oga Adam da Anti Maryam magasa kona ta ya kumurnar kare shekarar aure. Oga Adam da Anti Maryam magasa kona ta ya kumurnar kare shekarar aure. I dare with the big baby. Bismillah Rabbana halikina mai komai ziljalal ka bani lafiya ka mini komai ya Allah gafura ka ya laifuka ka wanke komai barkacin rasul Adamu kushi kardacin mai yau gani da bayyata ka gare ku dan kun mini komai na Rabbi ya sala barkacin a gidan mai. Anti Maryam ta so rike Adamu karki nesa da shi makiya ko ba su so babun yi rabbi ya baki shi hankalin ki kwanta babu mai ikon ya raba ki da shi yayi dacen mata tunda dai baban da baki da shi ya san da hakuri ba ya zama sai da shi kika ba shi hakuri duk lokacin da ba shi da shi rayuwa ce sabuwa auren ku da oga Adamu kushi kun zama kainuwa kuka a gare su masu kyashi yayi shaidar ki ba kya taɓa sashi yayo fushi da kalamanki kika sai ta fushin shi ta yau taushi fata na Rabbi ya bar kwagan ku tare fata na Rabbi ya bar kwagan ku tare. Shi aure da ke gani samun kula da riko sai an jure kan asaba. Farin ciki na gani kan fuskar su kullum haka suke ba su saba. Ko zance in za a yi wa kansu dole da ko shafin kyautatawa. Na san ki sosai Anti Maryam sannu ladabi da biyayya shi yasa ya kamo wanda bai so sai dai ka sa idanu ba kamar su makoda a can garinmu gunshi Adam Maryam makin zama yar gata fatan da nake jama'a ku gane duk manufata na ɗau sauti haidare yana bugan gangata burinmu a kullum rayuwar auren ku ta inganta bacin rai dole ne in ta zo ku yi sulhu ku daidaita zaɓin gaga rabu ne tunda ba mai kwace mamata ba zan manta da ku ba dan yi jigogun Maryam zan fara da Walid shine firstborn a gurin Maryam sannan Fatima da Mahmud Ilham na gaida sai yar auta Anisa dole na gaida ki Hajiya Rabi wace ke a gurin Maryam Hajja kaka kema wace gun Maryam maman Amir Maimuna Yahaya na gaida da Sare Ali kema dole na gaida ki Fauziya da Husaina maman Ummi dole in gaida Anti Rukaya
Anti Zainab na gaishe ku, Anti Fati Firdausi Princess na gaida, Aisha Hamma Aliyu ke ma dole na gaida ki, Safiya da Fauziya Maman Musin na gaishe ki, na gaida Farida da Husaina Sani na gaishe ku, na gaida Rumaisa Saudat ke masan barka da uwani Muhammad gaisuwa a gare ku dukan dangi.